haba da Allah tun can ina ta binki ina miki magana kin bar ma ana kallo na ina ta bin bayi kaman kace wani bunsuru yanzu me kake so maka na ga ya maka ni mata aure ni ka bar bina haba a ni na san ba ni san da mata aure suke na san ke ba mata aure bane idan ka ga she na doki miji na goya sannan ka san kaman ina da miji saboda dai baki so dai ke bada hadin kai ne sai ka ce kaman ke mata aure yanzu kan ga ni ba mata aure bane na ga ya maka ni mata aure me yasa kuke yin haka kowane mace kuka gani kushe kun sai da ita kun neme ta ni matar aure ne kwatar da hankalinki wanga ba abin fada bane yayi wai ka so mai son ka ko da dan kare ne ni na ganki na so ki ne kawai ina ganin kaman baka sa abin da kake ciki baka da hankali wallahi na ga maka ni matar aure sai kana bi na yanzu me kake son maka to ai wanga ba fada muke da ke bai haba ni ka bar bi na jimana jina da Allah sai mu yi magana da ke Allah kire ni dai nake wada mai inda kike kawai na samu ki lokaci sai zo mu fira ni bari ka jin gaya maka na ce maka ni matar aure ne abin da kake yin nan ban so haba tun da kake bi na kake tan sayan maka mi wala ki ga abin da kike yin ga shi kibar ma kar jin dadi kibar na feel abin da kike yin ga ka nake so na san kuma daduwa na taba na wani lokaci abokin haka ya taba kuma da wata kai same time ta mai kenan amma shi ba mata aure bane me yasa kai baka da hankali ne me kake yi me yasa kuke yin haka nan ne yasa ku irin ku ne kuke bin matan mutane kuke damu rayuwarsu ko ba haka ba na ce maka ban rayi ina da miji haba bari na san wanga duka abin da yake ga duka kina da yi ne kawai anya kai musulmi ne anya kana tsoron Allah kuwa na ga ya maka ni matar aure yanzu yake son yin shiri ka san kamar nayi aure me kawo zancen maganar musulunci kuma da soyayya wallahi kai ba musulmin kwarai bane na ga ya maka ni matar aure wallahi ni musulma ashhadu an la ilaha illallah ya kare kanka wa ashhadu anna muhammadar rasulullah jima ta da hankali ke da Allah ki bar batun wasa gaskiya kin ga da na ganki na wala da ke sosai kuma kin kwanta mini yasa gaskiya maki da kin so ne ba wani abu ya same ni dubai da nake ta binka tun can kana so na kin ma kin sai sheki magana gaskiya ka bada kamar kai na miji to na yadda mu je nuna maka gidan mun yi shekaru gaskiya wow bai ne kawai na ji dadi ki saura wuri ban sani ba shi ka ni ko na baki mamaki cikin zaman soyayya Allah wannan ba damuwa hello fubayinne okay da sonye man kai on board man kamar yali ama modsin ko poshake board for palo pa moro kenna okay bye bye sai ka ce mi ala ke da maki ke magana wallahi amma ya riki ga na ji dadi shi da kin gwada mai da na ji dadi koya maka ai da sanni na koya maka sannan hankali kin gwada mi wallahi ji dadi amma shi da kisan kin yadda ne tun da zuwa ta maganganu da ta binki a ka san ya kamata in ja aji mata kuma kuna da kwali sawo dan abu kankani zaki sake shikenan kika ta ji ana da wata tunce ko shi da kowa ya gama da gani na sai dai ka yawa kudi yanzu aka dan jan gwada maka gidan mu ne ka ta zuwa sira to ki ga na ji dadi ko da haka ya kamata ki mutunta tashin farko kin gane ko gidan ku kiga gidan mu ke da kofar mu kiga ka sani bari shi ina zuwa ne kake dade a ba ban dadewa amma gidan ku gana da kyau tun da kin yadda kika ta wannan ta wahala da abin bayan kin ta magana te matan ga sun kashe mu tana so amma shi ta yi shegi ba damuwa tunda dai Allah sa ta yarda shi kenan kamar ta dace ta jima fa ya na ke kamar kin jima o fito ban wai me yasa me ko da akwai aljanu gidan ne Why are you running?